Bismillahirrahmanirrahim. Gidan magajiya. Babi na 39. Masu sauraro idan ba ku manta ba a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Daidai lokacin bawan Allah ya tashi yana kai wa Allah kukansa har aka kiran sallar asuba na farko. Tashi ya tada sallah saboda yanayin tsaro ba zai iya fita ba. Bayan ya idar ya buɗe Alƙur'ani mai girma ya ci gaba da karatu har karfe 6. Sannan ya yi azkar. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce yanzu kuma za mu ɗora. Karfe 7:30 ya shirya cikin suit ash color ta mai kyau sosai. Kana ya saka glasses ɗinsa tare da feshe jikinsa da turaruka masu kamshi. Agogo ya saka ɗan gidan Rado sannan ya ɗauki briefcase ɗinsa ya fito. Joseph yana tsaye yana jiransa. Amsar briefcase ɗin nasa ya gaishe shi kuma ya amsa. Kana cikin sakin fuska ya amsa gaisuwar. Cewa ya lafiya ƙalau ya silinda. Bashi amsa yana buɗe masa motar. Shiga ya sannan ya rufe mai kofar jikin Joseph ɗin na rawa ya shiga ya da motar a hankali suka fara tafiya. Yayin da hankalinsa yana kan wayarsa da alama abu mai amfani yake yi. Mu fara zuwa KTH Hospital. To Joseph ya ce mu yau jira stiyarin ɗin motar ya hau kan titin da zai sada shi da asibitin. Suna daidaita fakin ɗin motar ya fito ya saka face mask saboda cunkoso jama'a suna cikin asibitin. Yana isa ɗakin da aka kwantar da Aisha ana ƙoƙarin shiga da ita tiyata. Saka hannu ya lokacin da aka tura gadonta ta riƙe hannunsa hawaye na bin kuncinta ta ce masa, ka yafe min dan Allah Asif. Jare mata hawaye Asif ya kana ya ce mata Aisha na yafe miki duniya da lahira. Ƙura mai idanuwa ta ji ta tamkar shi kenan ba za ta tashi ba. Hawaye na bin kuncinta ya share mata har sai da nurses ɗin suka yi musu magana sannan ya ƙyale ta. Kasu zaune ya sai addu'a yake yi musamman da ya ga an shiga da ita ɗakin tiyata yana ta addu'ar Allah ya saka a yi a sa'a. Haka ma Hajja da tunda ta ga Aisha na kuka ita ma ta fara. Zama ya ganin tsayuwar ba za ta kai shi ba ya buɗe Alƙur'ani a cikin wayar shi yana karantawa. Har aka fito da ita tashi ya kalli dakta kana ya ce dakta komai ya tafi daidai ko? Dakta ne ya kalle shi kana ya ce komai alhamdulillah ya tafi yanda ake so. Idan ta farka sai a kira ni. Hamdala Asib yana godewa Allah. Ɗakin da take aka mai da ita. Sai da ya ga komai ya tafi yanda ya dace sannan ya yi wa Hajja sallama ya tafi wurin aikin nasa. Tun tana kallon agogo har ta gaji sosai abin ya dame ta kenan ba zai zo ba? Allah dai isa lafiya Asib ɗin yake. Jira take ta ji Hajiyar ta yi magana amma ita ma ji kake yi shiru ba ta yi maganar tasa ba sai ma kallon wayarta da take yi. Abin ne ya damu Falmata tana jin nauyin Hajiyar ta tambaye ta ko Allah zai saka ta kira shi ta ji menene ya rike shi bai zo ba. Dr. Safiya ce da wata nurses sai Nawara tana sanye da abaya golden color da Adam plus golden yellow. Mayafin abayar ta ɗan yafa shi aka faɗar ta hulaccen tilici a kanta. Shigowa suka cikin girmamawa suka gaishe da Hajiya amsawa ta sama-sama. Domin san ba ta mata ba, kar ma wannan karuwar ta ji labari mai ƙirar tanki. Ba ta duba halittar ta ba ta saka waɗannan kayan babu wani mayafin arziki. Ga wani uban gilas da ya mamaye rabin fuskar ta da sai taunar cingam take sai ka ce wata karuwa. Guri ta samu ta zauna sannan ta ce yau kaftin kenan bai shigo ba? Rufe idanuwanta Falmata ta zuciyarta na tsananin bugawa. Idan ta ce za ta biye wa zuciyarta to da tuni ta barar mata da haƙora. Amma sai ta danne kallon ta Hajiya ta kana ta ce mata ikon Allah. Ke kuma haka salon duba mara lafiyar taki yake? Ya ce ko a asibitin dabbobi aka ɗauko ki aka kawo ki nan. Ga mara lafiya kina tambayar wanda bai shafe ki ba? Cike da mamaki ta cire gilas ɗin fuskar ta buɗe baki za ta yi magana da sauri Dr. Safiya ta tare numfashinta ta ce Hajiya. Tare suka karatu da Asif shine sun daɗe ba su haɗu ba sai jiya. Hajiya ce ta kalli Dr. Safiya ta mutsi-mutsi da idan ta kana ta ce mata to sannu uwar iya yi bayani rairai kamar rediyo. Yanzu dai duba min ita kiga ko ta samu sauki don wallahi na gaji da zaman asibitin nan. Na ga kuna kwashe-kwashe kala-kala daga wannan sai wannan. Har da mai zubin hoda bakur fuska ta ci bilitin. Babu wanda ya tanka maganar da Hajiya ta faɗa musu. Falmata ba ƙaramin daɗi ta ji a ranta ba. Jin sallamar Jawahir da sauri ta buɗe idanuwanta tana cewa sanda zuwa. Zaro idanuwa ta ganin har da Ummi. Tashi ta rungume ta Ummi ce ta ce Falmata ki dinga kula kin gare ba ke kaɗai ba ce ko? Cika ta koma ta zauna sannan ta ce sanin da zuwa. Yawa ya jikin naki. Da sauki alhamdulillah Dr. Safiya na samu sauki aikin kusan sallama ta ko? Ta faɗa tana kallon Dr. Safiya ɗin. Dr. Safiya ce ta kalle ta kana ta ce insha Allahu zuwa dare zan sallame ki. Sai kuma ki dinga kula zan saka miki dokoki. Hajiya ce ta kalle ta kana ta ce Allah dai ya raba lafiya. Amin ya Allah. Anti yau fa zan yi miki kitso gobe kuma na kirawo mai kunshi ta miki, cewar Jawahir. Falmata ce ta yi murmushi kana ta ce to shikenan nagode Jawahir. La ba komai ga wainar ki anti. Yau ba ni tun ɗazu na cin abinci wallahi ke nake jira ashe ma har da Ummi za ku zo. Yana makaranta Ummi ta bata amsa.
Rannan Wara ɓace ta fita domin sai yanzu ta fahimci taya matar Asif Hajiya ta yi. Tun bata kai haka ba zuciyarta ta haɗu da sansa. Da haka yanzu idan ta ga dama wallahi sai ta yi duk yanda za ta yi ta aure shi. Zama ta irin waitin ciya ɗin nan da aka tanadar domin zama. Jiran dakta ta har ta gama abin da take da fayil a hannun nurses suka fito tana cewa idan ya zo ku ce mai ya je ya rufe bel. Zuwa dare za mu sallame ta. Bata ji me suka ce mata ba ta tashi tana cewa haba sista. Kin san fa jiran ki nake amma kika tsaya kina zance? Dariya Dr. Safiya ta kana ta ce kaga amaryar Asif. Nawara ce ta ce faɗi ki ƙara da ihu insha Allahu kamar na aure shi na gama ne. Masu bakin ciki sai dai su mutu wallahi dan babu mai iya ja da ni. Dr. Safiya ce ta kalle ta kana ta ce oh to Allah ya taimaka. Amma idan da gaske kike dan na lura kin fi goyon bayan wannan matar tasa. Ce wannan Wara. Dr. Safiya ce tana tafiya kana ta ce mata kin ga mu je office ɗina ki zauna ina da patient da yawa wanda zan duba. Au, kora ta kike yi? Ce wannan Wara. Dr. Safiya ce ta riko hannunta ta ce mata wane mutum ƙawata. Ki dai je ki zauna zan zo duk maganar da kike so mu yi sai mu yi. Kin ga yanzu da mutane da yawa suna jira na aikin mu da naku ba ɗaya bane. Tun da ke kwana biyu har kin samu kafar yawo ki ɗauko magana likitan dabbobi. Duka Nawara ta kai wa Dr. Safiya ta ce mata wallahi wannan matar arzikin Asif ta ci amma wallahi da yau ta ji magana. Dr. Safiya ce ta sheke da dariya kana ta ce mata wallahi Hajiya daidai take da ke tab. Ni jiya na ga wace ce Hajiya. Kin ga ki je ni zan shiga na zauna so nake duk wata hanya da kika san zan mallake shi ita nake so ki faɗa min. Dr. Safiya ce ta kalle ta kana ta ce matarsa zaki je ta faɗa miki Nawara ni ina zan sani. Hararata Nawara ta yi tana cewa wallahi kin sani. Ki je ki dawo ai naga mijinki amininsa ne ko? Kai Dr. Safiya ta girgiza ta shiga wani ɗaki wato idan ta ya rufe babban burinta ta ga ta mallaki Asif. Karfe 12 na rana ta farka nan take ta fara tari da jijjiga. Hajji fita ta da sauri shaf ta manta da bel ɗin ɗakin ofis ɗin dakta ta je da sauri ya biyo ta. Kiran nurses ya suka rufe a kanta oxygen suka sa mata amma ina numfashinta sai sama yake yana ƙasa. Ita kanta kwamfuta ɗin sai kawo red color yake tana wata irin ƙara alamar babu lafiya. Babban matsalan tarin da take kar ɗinkin cikin nata ya farke. Sosai suka shiga tashin hankali, aikin da suka yi shi suka gama lafiya sai gashi matsala ta faru. Tashin hankali iya tashin hankali Hajjaji ta shige shi. Ba ƙaramin rikita ta wannan abin yayi ba, tana daga bayansu tana kallon su gani ta likitocin jikinsu yayi sanyi. Da sauri ta ƙarasa gabansu zuciyarta na tsananin harbawa. Tsoronta ɗaya kar ta rasa 'yarta tilo guda ɗaya da ta mallaka a duniya. Bakinta yana rawa ta ce likita, Allah sa lafiya. Kallon Aisha da take kwance ce mata, mun shawo kan matsalar idon ta biyu. Bata yadda ba kana ta ce masa don Allah ka faɗa min gaskiya ga ta na ganta kamar bata motsi na shiga uku shikenan likita. Wallahi ita kaɗai ce na mallaka a duniyan nan ka taimaka min. Kallonta likita ya kana ya ce mata Hajiya komai fa ya daidaita zo ki gani ki yi haƙuri insha Allahu komai zai zama tarihi kamar ba a yi ba. Kasa leka Aishan ta jikinta na mata wani irin rawa zama ta Jacob akan kujera. Domin kafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Cikin matsananciyar fargaba ta ce, Aisha don Allah ki min magana ko na ji sanyi-sanyi a cikin zuciyata. Buɗe idanuwan nata Aisha ta yi da ƙyar duk abin da Hajja take faɗi tana ji. Tsabar wahalar ciwo ne ya hana ta magana so take ta yi amma ta kasa. Gashi kuma harshen nata ya mata wani irin nauyi. Da ƙyar ta iya ɗaga hannunta ganin haka zuciyar Hajja ta samu natsuwa. Fita likitocin suka yi dawowa kusa da Aishan ta zauna ta ce mata Allah ya baki lafiya Aisha. Kallon da ta zuciyarta babu daɗi. Duk lokacin da ta tuna babu ita babu haihuwa ba ƙaramin kogin nadama take shiga ba. Hawaye ne ya zubo daga cikin kwarmin idanuwanta. Hannu Hajja ta saka ta share mata hawayen. Burin cin dukiyar Asif da take da shi yanzu shi kenan Aisha ta jawo musu ko mutuwa yanzu ba su da wani kaso mai tsoka. Don haka Aisha tana warkewa za su nemi mafita dole Asif ya zauna da ita a haka. Ba zai ƙara wani auren ba. Duk inda za su je akan kar ya aure to insha Allahu sai sun je shi. NNDC quarters. Umma dan Allah ki tafi da ni. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce mata. Sujita ma babu wanda zai je ta yaya ke kuma zan tafi da ke. Bari idan ta haihu lokacin suna sai mu je da koko. Hawaye ta share kana ta ce amma da sauri Umma ta tare numfashinta ta ce mata sai kuma ki ni cika min mayafi na jira na ake yi. Yau yarinya kwananta 3 a asibiti ba mu je ba. Tamkar ba abin farin ciki ne ya same mu ba. Cika ta tana kuka zuciyarta duk babu daɗi ta so ta ga matar yayan nata amma kuma babu hali. Hajiya Jamila sai cika take tana batsewa ko kallon inda take bata ba ta buɗe murfin mota ta shiga. Direba ne ya tada motar.
Iyafat suka wuce lokacin karfe 1 daidai jirgin su ya tashi. Kujerarta kusa da ta Izzatu take, Izzatu sai zubar da habaici take yi. Ko kallon inda take bata yi ba. Alhaji Ahmad da Alhaji Kabir da Alhaji Hamza su ma kuma wajen su ɗaya. Suna sauka a Abuja karfe 1:54 waya Abba ya ciro ya soma kiran Asib ya turo mai adres ɗin asibitin. Amma layin nasa baya shiga. Alhaji Ahmad ne ya ce ko za ka kira Hajiya? Kai rufa mana asiri. Ha kurum ta turo mana ba daidai ba? Cewar Alhaji Hamza. Haka ne kuma bara na kira Muzaffar ai shi ma ya sani cewar Alhaji Ahmad. Ya faɗa yana ɗauko wayarsa a aljihu. Bugu ɗaya ɗauka gaishe da shi ya amsa yana cewa ga ma a Abuja turo min adres ɗin asibitin da mata Asif take. A'a gani nan a hanyar iyafot ɗin ma sai na zo na tafi da ku. To shikenan sai ka zo ya faɗa yana kashe wayar cewa ya ce ma gashi nan zai zo. Zama suka yi a reception Anturo Maisa tana kusa da Umma suna ɗan taɓa fira. Kiran Muzaffar ne ya shigo wayar Alhaji Ahmad. Tashi ya amsa ya ce, to kana waje kenan? Amsa ya bashi ya kashe wayar tasa tasowa suka yi gabaki ɗayan su fita suka yi yana tsaye yana jiran su. Cikin fara'a Baby ta rungume sa tana cewa ga dadi ga dadi. Daga ta sama yana mata wasa. Direce lokacin da suka ƙaraso ya ce musu sannunku da zuwa kun zo lafiya? Dukkan suka amsa mai da cewa yauwa alhamdulillahi. Dan jim yayi sai can kuma ya ce tab ban san haka kuka taho ba ai. Motar nan kuma ta yi mana kaɗan. Wallahi kuwa cewar Alhaji Ahmad. Shikenan bara na kira Joseph sai ya ɗauki su Umma. Kiran Joseph ya cikin sa'a kuwa yana kusa cikin mintuna kalilan ya zo. Matan suka shiga motar Muzaffar mazan kuma suka shiga ta Joseph. Babban burinta bai wuce ta ga ta barar da girkin da mami tai ba. Kwafa ta ƙara yi kallon ta mami tai kana ta ce anti Izzatu lafiya? Shi mara gaskiya ko a ruwa gumi yake yi don haka tana ta zara ido ta ce mata a'a wallahi lafiya ƙalau menene? Allah ya saka. Isa asibitin suka yi fitowa suka sai baza idanu Izzatu take yi tana jinjina arzikin Asib. Asibiti tamkar a Turai? Ɗakin da take suka shiga tare da yin sallama da sauri Hajja ta amsa tana cewa mutanen Kano sannunku da zuwa. Shigowa suka ƙara saye suka zauna saukowa magajiya za ta yi ta gaishe su. Da sauri Hajiya ta ce mata ko ma ki zauna. Daga sama ma kika gaishe su ya wadatar. Zaro ido Hajiya Jamila ce wannan ai ita ce wacce ta haɗu da ita a shagon ɗinki. Bata ida tunaninta ba ta ji ta katse mata, jin kowa yana amsa gaisuwar tata. Ita ma amsawa ta tana tambayar ta ya jikinta kanta a ƙasa ta ce da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi, suka ce. Su ne suka shigo da sauri Hajiya ta ce yawwa. Ga mamanta da ‘yar uwarta ku gaishe da ita. Zama tai tana cewa sannunku da zuwa ya hanya. Alhamdulillah suka amsa suna cewa ya mai jiki cewa tai da sauƙi wallahi yau ma za a sallame ta. Abba ne ya ce Allah ya ƙara sauƙi, amin ya Allah. Gaishe su Jawashir da suka amsa cikin sakin fuska. Kin ga buɗe idanuwan ki kalli kowa mu 'yan dangi ne sosai sai a hankali ma za ki san kowa. Wannan shine mahaifin mijinki wannan mahaifiyarsa. Wannan kuma ya ma sunanta ta faɗa tana nuna Izzatu. Bakin ciki ne ya cika zuciyar Izzatu akan zuwa dubiyan nan har faɗa suka yi da Abba. Bayan da ta iya haka ta zo ba don ranta ya so ba. Farin ciki ne mamaye zuciyar Hajiya Jamila ganin faɗan Hajiya ya ƙare akan Izzatu. Basket food mami ta turo wa magajiya ta ce mata gashi ko? Godiya ta mata. Sallamar Asif ta ji ta ɗago kanta haɗa ido suka yi da shi ya sakar mata wani murmushi. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru da sauri ta ɗauke kanta. Amsawa suka yi, sosai mamakin ganinsa har ƙasa ya durƙusa ya gaishe su. Amsawa suka yi suna tambayar sa ya mai jiki amsawa ya da sauƙi cewa suka yi Allah ya ƙara sauƙi. Amin ya Allah. Zama yana cewa wallahi ban taɓa zaton zuwan ku yau ba, ai na zata sai gobe ko? Asib wallahi mun so washe gari mu sosai wata matsala ta rike miya Aisha. Dan jim yayi an taɓa masa inda yake masa ciwo she mu sai ba ta da lafiya wallahi yau ma aka yi mata operation yau din nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me ya same ta Asib? Zurfin cikin ka yayi yawa. Ashe ko su Muzaffar basu sani ba sai yau kake faɗa? Abba ya faɗa yana jimanta lamarin Asib. Dan jim yayi Asib ɗin kana ya ce kansar mahaifa ce ta same ta yanzu ma an yanke mahaifar. Tausaya mai suka yi tare da jajanta mai. Hajiya ce ta ce wai lamarin nan babu daɗi shikenan ba iya haihuwa kenan? Babu komai zan zauna a gidan sai ne jinyar su. Hajiya tare da mu za mu koma gobe insha Allahu. Alhaji Kabir ya faɗa yana fargabar abin da zai fito daga bakin Hajiya. Sai aka yi sa'a ko kallon inda yake bate ba. Tashi Umma ta ce to shikenan Allah ya ƙara sauƙi za mu tafi. Amin ya Allah ƙawata sai mun zo goben Hajiya ta faɗa tana kallon Jawahir. To Allah ya kai mu anti mun tafi.
Tashi Falmata ta yi za ta raka su, Hajiya ce ta ce mata gwara ki tashi ki tattaka. Zama gu ɗaya ai matsala ne wallahi. Sun zo sun turke ki a nan babu motsa jiki. Lamarin Hajiya ya fara bata dariya, ɗazu cewa ta kar ta gaishe da su saboda jikinta. Yanzu kuma wai gwara ta dinga takawa. Fita ta ce Ummi, gobe za ku zo? Ummi ce ta kalle ta kana ta ce a'a Falmata ba zan zo ba, ga Jawahir nan da Mufida zan turo miki su. Bata fuska Falmata ta kana ta ce Ummi, ba fa mu samu mun yi fira ba. Ni dai ga abin da na ce miki, ba kya girma ne, haka ɗazu muka yi magana da yayi Bula mai faɗa min komai. Wallahi tun wuri ki canza halinki, kin samu miji ɗan albarka, mijin kera sa'a, amma kika banzatar da shi? Wallahi da ya faɗa min nayi bakin ciki, Allah ya dubi maraicinki ya baki miji na gari, sai yanzu na ƙara lura. Tun da ya shigo ko kallon inda yake baki ba balle ki gaishe shi. To ki da gaske ni da kaina zan samo mai mata wacce za ta bashi farin ciki ya aura. Ƙasa Falmata ta da kanta tana jin faɗin ummin tata. Ganin kamar ba za ta daina ba, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, yasa ta ce mata. Yace kawo Bula me ya ce miki zai zo? Ummi ce ta kalle ta kana ta ce mata da ya ce zai zo amma ya fasa saboda Sama'ila suna da jarabawa. Sai gobe na ma aika masa da kuɗin jirgi. Dariya Falmata ta kana ta ce kawo da shiga jirgi sabuwar duniya. Ummi ce ta kalle ta kana ta ce to shikenan sai an jima ga mijin nan naki ya fito. Shikenan Ummi, na gode ki gaisar min da Mufida. Insha Allahu za ta ji cewar Ummi tafiya suka yi. Daidai lokacin Asib ya ƙara soyi ta tamkar bata gansa ba. Babu zato babu tsammani ta ji ya riƙe mata hannu ya ce mata zo mu yi magana. Babu musu ta zauna tana cewa ya me jiki? Da sauki ya ce mata kana ya ce kin ga yanda Allah ya yi da ni ko? Yanzu dai na yanke shawara aure zan ƙara. Zaro ido Falmata ta dafa kirji kana ta ce na shiga uku. Da sauri Asib ya kalle ta kana ya ce kina da ishu akan auren da zan yi ne? Ke kin ce ba kya sauna Zara. Ina buƙatar haihuwa, ina ƙaunar yau na buɗe idanuwana na ga gidana ya cika da yara. Zan so a ce gidana cike yake da yara danƙam. Haɗa rai Falmata ta ya ci gaba da zubarsa. Lura yayi da hankalinta baya kansa ya ce mata ‘yan lukuta. Na zo ki bani shawara na ga kamar hankalinki baya kaina. Hawayen da take riƙewa ne suka samu nasarar zubowa, sharewa ta da hijabin da tana ce masa. To ni ka sake ni sai ka je can ka yi aurenka. Amma baka rabu da ni ba kana batun ɗauko wata? Dan ya ƙara fahimtar zarginsa ya ciro waya yana ta bari na nuna miki su tsala-tsala ɗazu Dr. Aliyu ya turo min su. Kuma kowacce a shirye take da ta aure ni kuma ta bani farin ciki. To masu sauraro duka-duka a nan za mu dasa aya sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai ku ci gaba da bayyana mana sakonnin ra'ayoyinku a comment section. Ku yi mana comment, like, share, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.